Gwagwarmayar gado season 1 kenan, ha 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 ha, ai kallo lafiya. Yaya za a yi mu samu aiki ne? Wallahi ma abin da nake tunani kenan wallahi. Ka ga mu kamar ba mu ji daɗi ba. Babban miya muke ya ban mana dukiya. Amma ka duba fa. Ai gaskiya. Kai. Rayuwa kenan. Kai ba ma zai wo wallahi. In yayi wa Allah tsina ba zai wo mu kawai da ya mutu ba. A ridan ne mara dukiya hana mu. Kuma hana mu tsara ba zai ba. Wallahi zuwa mai araba gadin an ba mu na nutsi da Allah. Gaskiya yaya da gaskiya ka. A ba. Ni fa yanzu yaya a halin ma da ake ciki zuwa ne na man na same ka yin shawara. Yarinyar nan fa auren nan iyayenta sun ce ba za a fasa ba. Kai da gabarta ana magana gado kana magana aure. Auren mi dalla. Ko ni ma ban yi aure ba ina sama da kai. To kuma yaya kai ba aljanna ta aure ka ba. Ko aljanna dan ma dalla ta dai ta yi muje wallahi araba gadin nan ba. Gaskiya ba. Ba zai wallahi. Ai ba hauka yake ba. A ka duba kun da muke kwanciya fa. Wallahi kamar wani tirkin da ke ni a kunya nake ma in yi baki. Ai zuwa zamu yi kwasiri ne in ba an karya ba wallahi an ba mu gadon mu. Hauka yake? Haba. Wani ya ku anya ba asiri bane ba kamar. Ba asiri ne wallahi mun karya shi. Allah ya an ba mu gadon mu wallahi. Gaskiya an rena mana. Ya za a rike mana gado hauka yake? Ya da an duba akwai horon da ta a cikin ɗakin. Kai kuma yace rabacci. Je ka duba. Ɗakin nan ba ni ha bana so in liga. Ɗaki kamar tirkin jakka. Wai ya wannan rigar ka ba ita? A je ka zo mutu da Allah. Ai kai ya matsala ce. Kudin turaren ya kare ne? Kai na kudin turaren yake. Ai ka zuwari. Karfa ka fasa rai mutunci na bukariya ni fa wallahi a tsina kan bakata. Me tunanin ka idan ba hina mai akuya ba Allah tsina. Wallahi na mai akuya kai. Baka sani ba ko? A ma zuwa Lagos ne duk a banza. Ha baya. Ai ba wannan magana. Yau fa ba wannan magana. Kai zaka jona abu. Ni ba ina ganin kanin babana bane ko? Idan ba hina daga hi na doka da kasa ba Allah tsina. Ha baya. Ai za ta kai ga haka. Yau ka ga yau ko mu ku ai. Ha ba. Ya karka ba mu kunya. In ma ka san da za ka tsaya a bayan ni in shige ba saboda ni ba da rashin mutunci na gidan nan fa. Wallahi in ba hina mai akuya ba shege nake. Je kai ne. Barka da dawowa, ha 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 ha. La cewayan. Haya, sauri fa. Kai ina zuwa? Na da ku. Kai jori fa, wannan fa ya. Ko da ku go mutane gida ba sallama ba komai. Kai. Ku kike ta za mu gida ba sallama? Zan fada muku ba. Wai uban ka nan da jiya. Amma kai baka da hankali. Ban da hankali. Har ku go mutane gida ba sallama. Kin bai mana. Kai. A ne yanzu ko ina ajiye shi. Alhaji ko bisu sallama bai. Ka ba su kama fi su daraja ne a guri na wa'annan. Kama fi su daraja a guri na. Dan mu aikin da kake musu ba sa mu. Kaga maganar da nake gaya ma ko? Kaga Halima ku go mu magana. Mu ai ba shi ba nan ce ne mu daraja. Ai ban san magana ba ai a waje. Ni ban matsala ta da ku. Mu go mu magana a gidan nan. Wallahi ko. Ya ba shiga gidan nan ba. Shikenan. Ba ku da na kai su. Yanzu haɗin kare da ya fi mu daraja? Ya Allah karka mana kuka ne wuri. Ya karka karya mun ji. Ya ku zauna ko kukan za ku. Me za ku ci mai mu? Yanzu haɗin kare da ya fi mu daraja na girma Allah. Ike nan. Ishiru ya. Allah za ka yi daina kukan ko kuma ya. Ya kuriya mutuwa mai yankan kauna da iyayen mu suna nan ya amana ka ba za amana ba da Allah yana amana ka ba za amana ba ya kuriya kada ka rukunta ya ku faɗa mu abin da ya kawo ko kukan za ku ba wani abin kawo mu gadon mu muka ba ka ba mu gadon mu muka gado gadon mu magana gado ce da ta kawo araba ba mu kawo ni yanzu ba zan ɗau gado ba ku saboda ba ku da hankalin da zan ɗau gado ba mu da hankali kamar yanzu ka kalle maka cewa hankali bare kwa to da gadon mu za ku kun ga ɗau gadon da ba ku an sa hukuma da lauyoyi sun zauna kan haka amma ba ku da hankalin da zan ɗau gado ba ku kai da gadi fita mu daga nan haka da kamar yanzu ya ce na ka kamar kai ba da akuya mun ci kuwar ka Allah ina kike na bara akuya banza koya haka ba dan dare mun ci kuwar ka banza koya da Allah can aikin banza ai wallahi ba za mu yata yanzu zuwa za mu gurin dan ladi mu je mu san yanda zai amma sai mun je mun dauko yan sanda na za mu da ba yadda wannan magana kana gani wai bala akuya ne da kalle mu rahin mutunci bala akuya ai ya so ne daga wukana ta kamar kale ba haka ta fa Kirahi salamu alaikum Allah sama na ka san yawo ne dai
kila muka sa ko yana gidan. Ya, an ci amana. Assalamu alaikum salam, suwaye suke salama? Aboki mu ne. Ah, wallahi. Khalifa. Ya garin. Ku ne kenan? Wallahi mu ne. Ya ne, abokina. Wai ya nake ganin ranku a ɓace, wa ya taɓa min ku Halifa? Ya aka yi abokina, na ga ranka a ɓace ne. Baba Alhaji Bala ne. Alhaji Bala wanne? Alhaji Bala dai baban mu, kanin baban mu. Oke, na wancan gwar. Wallahi. Me ya muku to? Me ya Mun muku? jawo kan magana garan mu ne. Wai ba zai ba mu ba duk abin da muka gara ma mu jini. Kamar ya ba zai ba ku ba. Kawai To wallahi kar ku yadda. Kar ku yadda. ka san wani abin bakin cikin? A'a, Wai ya kalli aya, ya kalle ni. Wai ya ce mana wai ba mu da hankali. bar ku da hankali kamar ya. Cinye muku gado yake so yayi. To kar ku yadda. Kun san menene? A sai ka fara. Tunda ya ce ku dau mataki abokina. Ku dau kokarin mataki. Ina goyon bayan ku. Ya ba ku dukiyar ku. Kai ma dan sanda kawai. Allah. Yawwa ma Allah. Shine kawai. Yasa nake son ka da fara shawara. Yaya? Ku kai Shawara ma da dan nan sanda. bu kenan. To kuma ka raka mu. A'a ni yanzu haka an kira ni ne akwai inda zan je ni. Ba ka gana iyo wanka zan je unguwa ne ni ma. Amma ku je ku kun dan sandan ku je ku kai ma dan sanda ya ba ku dukiyar ku. Ina goyon bayan ku 100%. Ko me za a yi? Yanzu ya nayi. Ba da ka amma aboki na kirki ba yayi ba. Ku je in ma bar ku kudin kaiwa dan sandan ku zo ku karba. Akwai shikenan ku je. shikenan mun gode. Kaya mun gode. Abokin gari yayi fa. Ina ji labari. Ba damuwa. Ina sauraron ku. Yayi mun gode. Yauwa. Gwagwarmayar gado season 1 kenan, kujira season 2 a ranar Alhamis da misalin karfe 9 na dare.